ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. wannan shine zama na biyu a cikin karatun littafin al-muqaddimah al-qayrawaniyyah wallafar al-imam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qayrawani wanda ya mutu shekara ta 386 bayan hijira. Allah ya ji kansa da rahma. Idan ana biye da mu a darasin da ya gabata mun ce za mu karanta tsagwaron abin da ya faɗa mu fassara har zuwa ƙarshe, sannan sai mu dawo kuma mu ɗauki kowace mas'ala ɗaya bayan ɗaya mu ji abubuwan da ta ƙunsa na bayanai da ilmummuka da suka shafi ɗayan ta Allah. Idan ba a mance ba mun ƙarƙare bayaninmu akan inda malam yake magana akan istiwa'ullah, daidaiton Allah jalla wa'ala akan al'arshi, wanda daidaito ne wanda ya dace da girman Allah da ɗaukakarsa da buwayarsa, ba irin daidaiton da nake yi ba in na zauna akan kujera ko kai kake yi. Amma Allah jalla wa'ala ya kira shi da daidaito, da haka musulmi a wannan matsayar ya wajaba ya yi imani da cewa daidaito ne, amma haƙiƙaninsa ya yake wannan ba a ɗora mun ba a ɗora maka ba, sai ka san yadda yake. To daga nan malam zai shiga wata sabuwar magana, yace kallama Musa bi kalami alladhi huwa sifatu dhatihi la khalqun min khalqihi wa tajalla lil jabali fasara dakkan min jalalihi wa anna al-Qur'ana kalamullah laysa bi makhluqin fayabid wala sifatan li makhluqin fayanfad. Yace Allah jalla wa ala ya yi magana da annabi Musa da zancensa wanda yake haƙiƙanin zance, wanda ba ka raba zancen Allah da sifarsa ta zati. Ma'ana Allah jalla wa'ala ya siffanta da sifatul kalam. Shi ya sa ma da ya tashi ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, ya ce wa lamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh. Dan haka ya tattauna da shi, ya yi gani da shi subhanahu wa ta'ala, kamar yadda a wani wurin ya ce wa ƙarrabinahu najiya wa nadainahu min janibi turi al-ayman wa ƙarrabinahu najiya. Dan haka Allah jalla wa ala ya yi magana da annabi Musa kalimullah sallallahu alaihi wa sallam, kuma wannan maganar Allah sifa ce ta zatinsa wadda ba ka taɓa raba ta da zatin Allah jalla wa ala, ba halitta ba ce cikin halittarsa. Wasu waɗanda suka saba wa ahlus sunna wal jama'a a wannan babun sun yi ƙoƙarin siriya ko si da'awar cewa zancen Allah halittacce ne, wal iyadu billah. Ma'ana dan haka ya riga ya yi magana ta ƙare shikenan, kamar yadda ake samun wata halittar an riga an yi ta kuma shikenan ta riga ta tafi. Wasunsu kuma sai su ce a'a dai jinsin maganar Allah shine, amma idan yayi da Ibraniya sai ta zama at-Taura, idan yayi da Siriyaniya ko yayi da wane ne sai ta zama Injila, in yayi da Arabiya sai ta zama Alqur'ani. Wannan gwaranci ne, wannan jafa'i ne ga Allah jalla wa ala. Allah jalla wa ala yana yin magana sanda ya so da yanayin da ya so da kuma wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah jalla wa ala ya bayyana, yayi tajalli ga dutse wa annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai wannan dutsen sai ya tarwatse saboda girman Allah jalla wa ala. Ma'ana duk yadda kake suranta yadda Allah yake ya wuce tunaninka. Kullama khatara bi balika fallahu bi khilafi dhalika. Duk abin da zai karso a zuciyarka ka dinga riya cewa ga yadda Allah yake, to Allah ya fa haka. Saboda hankalin nawa da naka yana da limit, yana da limitation, yana da iyaka da ba zai iya tsallake wannan iyakar ba, kamar katanga ce ballantana har ya gano yadda Allah subhanahu wataala yake. Ka duba fa lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je zai gana da Allah, da ya ji shauƙi na zancen Allah subhanahu wataala, shauƙin da ba shi da misali,
sai ya kwaɗaitu cewa ka san duk sanda ka ɗanɗani daɗi to so kake ka samu daɗin baki ɗaya. Da haka sai annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya ubangiji ka nuna min kai man na ganka. Allah jalla wa ala ya ce lan tarani, ai ba zai yi ka ganni ba. Yace amma walakin anzur ila aljabal, yace ka kalli wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dai har dutsen ya iya wanzuwa a inda yake to zai yi ka gani. To Allah jalla wa ala haskensa ne fa kawai ya dosana akan dutsen, sai dutsen ya tarwatse, ya rididdige, ya zama me, ya zama labari, ya zama ƙasa. Subhanallah, ba fa wai shi da zatinsa ya sauka kan wai dutsen ba, a'a haskensa ne ya yaye hijabi, hasken ya dosan dutsen sai ya tarwatse. Sannan malam yace kuma alqur'ani mai girma zancen Allah ne. Alqur'ani ba halittacce bane ballantana ya ƙare, kuma ba wata sifa bace ta wani halittacce ballantana ya zama ba an neme shi an rasa. Wanda wannan shi ma za mu zo a cikin sharhi mu ji malam yana yin kamar raddi ne ga wasu tawa'if wanda suke nasabta kansu ga musulunci, wanda suka haifar da wasu bid'o'i a wannan babin, wanda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da almajiransu ba su san da su ba, na da'awar cewa alqur'ani halittacce ne, saboda suna ganin ya za a ce alqur'ani zancen Allah ne, ya za ka ce ɗan adam yana magana kuma ka ce Allah yana magana, ai kamar ka siffanta shi da abin halitta. Don haka sai suka tafi ga wannan jinayar, to ba su sani ba kuma sai suka yi wa kansu jafa'i. Malam ya ci gaba da cewa sannan kuma ya wajaba ai imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta, mai daɗinta da marar daɗinta, mai zaƙin da mai ɗacin. Duka abin da kaga ya faru a rayuwar nan, mai daɗi da marar daɗi, mai zaƙi da mai ɗaci, duka kullu zalika qad qaddarahu Allahu rabbuna. Allah ubangijinmu shine ya tsara haka. Nan ya ce qaddarahu, ya tsara haka, shine ya tsara. Wa maqadirul umuri biyadihi, kuma tsatsara al'amura duka a hannunsa suke subhanahu wa ta'ala, ba wanda yake taya shi, kuma ba wanda Allah yake shawarta, yadda ya ga dama haka yake. Wa masdaruha an qada'ihi, duk abin da kaga ya wanzu, ya zo, ya wakana, ya gudana, to ya samo asali ne daga tsarin Allah. Daga nan aka samu al-qada'u wal qadar. Al-qada'u wal qadar, al-qada' an riga an hukunta, an rubuta, an tsatsara, kamar yadda aya ta ce inna dhalika fi kitab, inna dhalika ala Allah yasir. Don haka ɗan uwa mai albarka, ‘yar uwa mai albarka, kada ka yaudari kanka, kake yaudari kanki cewa wata masifa ta same ka, ka dinga tunanin wane ne ya janyo maka. Shi wannan wanan kowane ne shi, duk isassa bai isa ya janyo ma alkhairi ba, ko kuma ya janyo maka tsiya, ko ya kawo maka da alkhairi ko ya kawo maka da tsiya. Duk abin da ya same ka Allah ne, duk abin da ka rasa Allah ne subhanahu wa ta'ala. Malam yace alima kulla shay'in qabla kauni فجرى على قدره لا يكون من عباده قول ولا عمل إلا وقد قضاه وسبق علمه به ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير يضل من يشاء فيخذله بعدله ويهدي من يشاء فيوفقه بفضله فكل ميسر بتيسيره إلى ما سبق من علمه وقدره من شقي أو سعيد تعالى أن يكون في ملكه ما لا يريد أو يكون لأحد عنه غنى خالقا لكل شيء ألا هو رب العباد ورب أعمالهم والمقدر لحركاتهم وآجالهم الباعث الرسل إليهم لإقامة الحجة عليهم ثم ختم الرسالة والنذارة والنبوة بمحمد نبيه صلى الله عليه وسلم فجعله آخر المرسلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأنزل عليه كتابه الحكيم وشرح به دينه القويم وهدى به الصراط المستقيم. ما لن يتشي الله جل وعلا يا سنتوان أبو ليكونسو دكما غممونسو كوان أبو تنغبانن أبن يفارو
shine alima kulla shay'in qabla kaunihi. Ce sannan wannan abin da yake faruwa yana faruwa ne ya gudana bisa ga tsarin Allah, ba bisa ga tsarin bayi ba ko waɗanda ko masu mulki ko wanda suke ganin suna da iko, a'a bisa ga tsarin Allah. Malam ya zurfafa ya ce babu wata magana ta furici da bayi za su ko wani aiki a aikace ƙarami ko babba wanda bayi za su face dama Allah ya tsara za su yi ɗin, kuma ilimin Allah ya rigayi wannan aikin cewa dama ya sani, babu abin da yake kubce mai. Malam ya istishhadi da faɗin Allah jalla wa'ala da yake cewa tabbas wanda ya halitta ya san komai, shine al-latif shine al-khabir subhanahu wa ta'ala. Allah jalla wa'ala yana batar da wanda ya so cikin bayinsa sai ya tabar da shi, wannan tsantsar adalci ne na Allah, tsantsar adalci ne na Allah. Kamar yadda yake shiryar da wanda ya so cikin bayi sai ya datar da shi, wanda sai ya datar da shi, wannan falala ce tsagwaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, ka kalli wannan maganganun guda biyu. Wanda ya zame tsabagen adalci ne Allah ya masa, wanda kuma ya samu shiriya to ba iyawarsa bace, Allah ne ya mai taufiki. Dan haka wanda yake kan daidai bai kamata ya rudu ba har sai ya ga ya cika akan wannan daidan, kamar yadda wanda shi kuma yake kan zamiya ba a ɗebe mai ƙauna har sai an ga ya cika bai dawo ba. Amma ka san akwai fayasbiqu alaihi alkitab, littafi yana rigaya. Dan haka idan Allah jalla wa'ala ya tsara sai kaga wannan tsarin shine zai zo ya tasiri. Shi yasa lamarin daban tsoro, kowa bai san da yaya zai kare ba, da yaya zai cika. Dan haka sai dai ai ta jajircewa ana roƙon Allah taufiki da dace da gamawa lafiya. Malam yace duk wani abin halitta ana yassare masa, abin yassarewa ne da yassarewar Allah. Ana baka da wata iyawa, domin wannan duk ya riga ya gabata a cikin ilimin Allah da kuma tsarinsa. Yace ƙarshe da in ka je ka dawo ɗan wuta da ɗan aljanna duka Allah ya riga ya tsara. To amma kowa an yassare mai yadda zai aikin da zai sami mai abin da aka halicce shi domin sa. Sannan kuma an baka irada, an baka kudura daidai gwargwado irin taka, an baka hankali, wa hadainahu najdain, an turo maka da manzanni rusulan mubashirina wa munzirin, kuma an turo da littattafai wa anzala ma'ahumul kitab, dan haka an baka damar da zaka samu option. Malam yace Allah jalla wa ala ya daukaka izamto cewa wani abu ya faru a cikin mulkin sa wanda Allah baya nufi, wanda Allah ba haka ya tsara ba. Sarakunan duniya, ƙananan sarakuna na je kana yi ka, su ne abubuwa yake kubce musu, amma banda mulkin Allah, domin shine malikul mulk. Mulkin kansa da kake magana to Allah ne yake mallakarsa. Dan haka ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yurid. Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka a ce a mulkinsa wani abu wanda ba haka ya tsara ba ya kasance, ko kuma ya kasance wani cikin bayi saboda wadatarsa har ya kai tumbatsar da har karansa ya kai tsaikon da baya buƙatar Allah. Babu wani makhluki, mutum ne ko aljan ko dabba ne ko ma wane ne, shine aw yakuna li ahadin anhu ghinan khaliqan li kulli shay'in. Duk wani abu da ka gani shine ya halicce shi. Duk in aka ce shay fa ƴan uwa, duk abin da ba Allah ba shay ne, kowane abu. To duk abin da ba Allah ba Allah ne ya halicce shi. Yace ka faɗa ka kaji Allah jalla wa ala shine ubangijin bayi baki ɗaya mai rainansu, kuma shine ubangijin ayyukansu, kuma shine yake kaddara ya tsara motsin da bayi za su. Duk wani faɗi tashin su Allah ne ya tsara haka, kamar yadda kuma ajalin bayi ma Allah ne ya tsara haka. Yace Allah jalla wa ala shine ya turo manzanni ga mutane dan su yanke musu hanzari, su kafa musu hujja, saboda tsabagen adalci irin na Allah. Sai bai aiko da azaba ba ya halakar, ko ya zo ko ya tafi da mutane, domin Allah jalla wa ala ya san dan adam yana da korafi. Shi yasa yace laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan. Dan haka sai yace wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sai ya turo da manzanni. Yace a wannan manzancin
sai ya rufe manzanci da annabta da gargadi da annabi Muhammad tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sai Allah jalla wa ala ya sanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama shine ƙarshen annabawa. Ya zo yana mai bishara ga wanda yayi wa Allah da'a da aljanna, gidan ni'ima wadda ta kunshi abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarinsa ba a hakikanin yadda yake, sannan kuma wata zuciya ba taba tunaninsa ba. Sannan kuma a lokaci guda mai gargadi ga wanda ya saba wa wannan umarnin nasa da hannunsa da azabar da ta wuce mutum ya iya jure mata. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an turo shi dan ya zama mai kira ne zuwa ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kira zuwa ga kabilanci ba, bai kira zuwa ga duk wani abu da ka san wai 'yan duniya da masu kokarin 'yan gwagwarmaya suna kira gare shi. Domin zaka ga wasu 'yan gwagwarmaya su ta siyasa ce, su zo su yi ta gwagwarmaya siyasa su tafi. Allah ya kiyaye mutum bayan ya mutu a zo kabarinsa ana mai demokradiyya. Yadda ya ta gwagwarmayar demokradiyya haka za a zo a yi ta masa wannan demokradiyya din. Wani ya zo ya gwagwarmayarsa ta bal, ya tashi ya mutu ya tafi shi ma ana tunawa da shi ana mai gwagwarmayar bal. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gwagwarmayar ɗayan ta Allah, yayi gwagwarmayar tabbatarwa da bayi duk wata maslaha ta duniya da lahira, yayi gwagwarmayar korewa bayi duk wata mafsada, wata barna a duniya da lahira. Dan haka babu gwagwarmayar da ta kai gwagwarmayarsa wurin albarka da cin nasara da kuma rabauta da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo sallam yayi kira zuwa ga Allah da izinin Allah jalla wa ala, dan haka sai ya zamto fitila ce mai matukar haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyarsa ne mutane suka samu haskaka hanya ga barin duhu na jahilci da zalunci da son zuciya wanda duniya ta samu kanta bayan an samu fatara, wato ɗaukewar ƙafa ko tsawon lokaci na manzanci. Dama Allah jalla wa'ala yadda yake shine in ya turo da manzanni, to aka ci gaba da kuma addini da aiwatar da koyarwarsu bayan lokaci ya ja. Idan aka ga cewa suna nema fitra ta canja sai a ƙara turo manzanni. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yayi wannan aiki wanda Allah yake so, kuma ya saukan mai da littafi wanda yake littafi ne mai cike da hikima. Duk wani abu da kaga an saka shi a littafin to haka yake, kuma barna bata zai kewa wannan littafin ko ta samansa ko ta ƙasansa ko ta gabansa ko ta bayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya kirkiri wannan alqur'anin ba, Allah jalla wa ala shi ne ya saukar da alqur'anin. Abinda da yawa turawa 'yan cirani suke ƙiyayyar su faɗa, wato in sun tashi sai su dinga cewa wai similarity nan da ake samu tsakanin attaura da injila, ko tsakanin alqur'ani da attaura ko alqur'ani da injila, wannan yana nuna cewa source din ɗaya ne, dan haka daga can aka kwafa ko wane ne. Kin Allah ne, wato zancen su baya wuce abinda Allah ya ce wa jahadu biha wastaqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi kiyayya da wannan ayar da aka nuna musu, alhalin zuciyar tasu ta sakankance sun san gaske ne, kawai zalunci ne da girman kai ya hana su karɓa. Don haka da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam da kuma alqur'anin da Allah ya saukan mai, Allah ya yalwata, wato ya Allah jalla wa ala yayi bayanin hanya dodar miƙaƙƙiya ta addini, kamar yadda kuma da shi ne Allah ya shirya zuwa tafarki madaidaici. Malam ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man yamut kama bada'ahum ya'udun wa anna Allah subhanahu wa ta'ala da'afa li'ibadihi al-mu'minina al-hasanat wa safaha lahum bit-tawbati 'an kaba'iri as-sayyi'at wa ghafara lahum as-sagha'ira bi-ijtinabi al-kaba'ir wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'iri sa'iran ila mashi'atihi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. ومن عاقبه الله بناره أخرجه منها بإيمانه فأدخله به جنته فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ويخرج منها بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم من شفع له من أهل الكبائر من أمته وأن الله سبحانه قد خلق الجنة فأعدها دار خلود لأوليائه وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم
وهي التي أهبط منها آدم نبيه وخليفته إلى أرضه بما سبق في سابق علمه وخلق النار فأعدها دار خلود لمن كفر به وألحد في آياته وكتبه ورسله وجعلهم محجوبين عن رؤيته وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة والملك صفا صفا لعرض الأمم وحسابها وعقوبتها وثوابها وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد فمن ثقلت موازينهم فأولئك هم المفلحون ويؤتون صحائفهم بأعمالهم فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ومن أوتي كتابه وراء ظهره فأولئك يصلون سعيرا malam yace kuma Allah madaukakin sarki kuma lalle alqiyama sa'a ta alqiyama tabbas za ta zo babu fashi ba kirkirarren zance bane ba tatsuniya bace tabbas gaske ne alqiyama za ta zo babu kokonto a cikin zuwan alqiyama kuma tabbas in alqiyama ta tashi Allah zai tashi duk wanda ya mutu tun daga farkon duniya tun daga kan annabi Adam alaihi salatu wassalam har wanda suka yo bayansa na ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne duka sai Allah ya tashe su Allah zai tashe su kamar yadda ka san ya fara halittarsu babu abin da ya gajiyar da shi babu abin da ya gagare shi ko ya wahalar da shi kamar yadda ya ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub babu wata wahala da ta samu Allah jalla wa ala to yadda ya fara halitta haka zai dawo da su babu wanda zai kubcewa Allah sannan Allah jalla wa'ala mai tsarki maɗaukaki yana ninninka wa bayinsa muminai ladansu ma'ana idan suka kyautata to Allah baya tozartar da ladan masu kyautata aiki da'afa li'ibadihi almu'minin alhasanat sai ya ninninka mun san hadisi yayi mana bayanin cewa ninninka aikin lada yana farawa ne zuwa ninki 10 zuwa har a tafi wani zubin 700 wani zubin har a tafi ila adafin kathira gwargwadon ikhlasin mutum gwargwadon ninka aiki gwargwadon dacewar aikinka da irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gwargwadon yadda aikin naka ya ninninka har a kai matakin da cewa an yi maka ninkin ba ninkin mara adadi kamar yadda Hausawa suke cewa malala gashin tinkiya ko abin da ya kama da haka sannan kuma Allah jalla wa'ala yana yafe wa muminai idan suka tuba har manyan laifuffuka wanda muminai suke to Allah yana yafe musu wanda wannan gata ne falala ce daraja ce ga muminai kuma Allah jalla wa'ala ya sanya a cikin tsarinsa da hikimarsa ya gafarta wa muminai ƙananan laifuffuka tun gabanin ma su istighfari matsawar suka nisanci manyan subhanallah falala akan falala ƴan uwa masu albarka idan manyan zunubai ne mutum ya fada ciki to da zarar yayi cikakken tuba at-taubatun nasuh tuba ingantacce da sharuɗan sa kamar yadda malamai suke bayani to Allah jalla wa'ala sai ya yafe mai to idan kuma ƙananan laifuffuka ne mutum yayi matsawar ya nisanci manyan shi ma gabanin ma ya istighfari shi ma sai Allah ya gafarta mai babu shakka wannan kaga falala ce akan falala to ya za a yi da wanda shi kuma mumini ne amma kuma yayi laifin kuma ya mutu ya haɗu da Allah akan laifin shine malam ya amsa tambayar yace wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'iri sa'ira ila mashi'ati kuma Allah jalla wa ala ya sanya wanda bai tuba ba daga manya-manyan zunubai idan ya mutu yana ƙarƙashin ganin damar Allah ma'ana ni da kai ba za mu ce tunda wane ya mutu a cikin maye ba da shi da shiga aljanna har abada ko ya mutu a wurin lalata za mu ce shi da shiga aljanna har abada ko ya mutu yana cin riba ko abin da ya kama da haka sai mu ce wannan yana ƙarƙashin mashi'ar Allah in ya ga dama ya yafe mai in ya ga dama ya azabtar da shi kai ka ce an tambayi malam dalilin da yasa ya ce haka sai ya ce domin Allah jalla wa'ala yana cewa haƙiƙa Allah baya yafewa matsawar aka haɗu da shi ana yin shirka amma yana iya yafe duk abin da yake koma bayan shirka in aka haɗu da shi kaga sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika yana yafe abin da yake koma bayan shirka to amma fa shi ma din kakkasa kankance domin ya ce liman ya sha ga wanda ya so kada ka je ka saki
ka miƙe ƙafa, idan baka faɗa cikin liman ya sha ba kuma duka zaka ci. Don haka ita in an ambaci wannan mashi'ar a kansa nema, ƙarƙashin wannan nema ahlus sunna wal jama'a suka gina aƙidar su ta cewa ba a kafirta ɗaya daga cikin ahlul qibla sanadiyar ya aikata wani zunubi. Kamar yadda al-Imam al-Qahtani yake faɗa a cikin Nuniyya, yake cewa lasna nukaffiru musliman bi kabiratin fallahu dhu afwin wa dhu ghufrani. A aqidar mu ta ahlus sunna ba ma kafarta musulmi saboda ya je ya sha giya ko yayi kaza watakila kuma ransa ya salwanta akan haka, domin Allah ma abocin rangwame ne da afwa, ma abocin gafara ne. To anan malam ya tabbatar da wannan. Sannan ya ci gaba ya ce kuma lallai Allah subhanahu wa ta'ala ka sani ya riga ya halicci aljanna kuma ya tanade ta gida ne madawwamin gida ga masoyansa. Allah ya sa muna ciki. Kuma Allah jalla wa'ala zai girmama 'yan aljanna a cikin gidan aljanna da abin da ya fi aljannar da abin da yake cikinta daɗi, shine ya ba su dama su kalle shi, ma'ana ya ba wa idansu ƙarfin da zai iya kallon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan ya fi komai a duniya da lahira, babu abin da ya kai wannan daɗi. Domin Allah jalla wa'ala ya ce wa ridwanun min Allah akbar, sai ce lillazina ahsanul husna wa ziyada. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, an ce wanda suka kyautata za a ba su aljanna da daɗi, ana ganin Allah kenan. Dan haka yace kuma Allah jalla wa'ala zai lamunce musu su kalli fuskarsa mai girma subhanahu wa ta'ala. Kai ka ce an tambayi malam, wai wannan aljannar da aka tanadar wa bayi ita ce dai wannan aljannar da tun asali aka halicce ta aka shigar da babanmu annabi Adam ciki? Shi yasa yace wahiyal lati ahbata minha adama nabiyahu, ita ce dai aljannar da Allah jalla wa'ala ya sauko da annabi Adam annabinsa daga cikinta, wa khalifatahu kuma mamayensa a ban ƙasa, ila arzihi zuwa ƙasarsa, bima sabaqa fi sabiqi ilmihi. Wannan duk ya faru ne fa bisa abin da ya rigaya ya gabata a cikin ilimin Allah na cewa zai halicci annabi Adam kuma zai shigar da shi, zai zauna tsawon lokaci kaza shi da matarsa na Hawwa, kuma za su yi abin da suka yi kuma ƙarshe a fitar da su. Duka yana ƙarƙashin kulawar Allah da tsarawar Allah, ba wai kawai abin haka ya faru ba tare da tsari ba. To daga nan gurin malam sai ya ce kuma Allah jalla wa'ala ya halicci wuta kuma ya tanade ta ta zamto gida ne na dawwama ga wanda ya kafirce masa ko kuma ya yi ilhadi, ya kauce ga barin tafarki ɗoɗar wurin fahimtar Allah ɗin, ko a cikin ayoyinsa ko a littattafansa ko ga manzanninsa. Kuma sannan Allah jalla wa'ala bayan azabar da zai musu ta wuta ɗin, zai daɗa musu azabar da ta fi wutan masifa, ita ce azabar a haramta musu ganin Allah. ‘Yan uwana masu albarka, lokacin yana hararan mu, nan zan dasa aya sai a zama na uku insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.